Assalamu alaikum warahmatullah masu biyan mu a wannan channel. Barka sai kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyo na kawo muku wani website ne da zai baka damar ka samu 200, 500 kuma irin haka 2000 duka zaka iya samu a cikin wannan website, kuma kai tsaye zaka iya yin withdrawal zuwa a cikin account naka kamar da zan nuna maka a cikin wannan bidiyo. Daga farko wannan bidiyo idan wannan website ɗin idan ka register za su baka 200 ne 200 ko wadda kai tsaye zaka iya sayan kati da kuma zaka iya yin withdrawal ɗinta a zuwa account naka kamar da zan nuna muku. Kuma duka mutum ɗaya idan ka gayyata zuwa wannan website ɗin suna baka 200 kuma shi ma su bashi 200, wato ta haka zaka iya tara kuɗi da ita again and again, kana samun kuɗi da ita a kai tsaye a cikin wannan website. Kada in cika ka da surutu, kai tsaye mu je a cikin wannan bidiyon. Sai dai kamin haka, idan wannan shine farkon zuwa ka a wannan channel, ka daure kai kasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana wannan bidiyon alamar like, sannan ka share zuwa ga yan uwa da abokan arziki. Mun gode, mu shiga a cikin bidiyon kai tsaye. Bayan ka danna a link da ke description na wannan bidiyo, kai tsaye zai kawo ka wannan fuskar. To abinda zaka yi shine sai ka saka number wayar ka wadda ka bude BBN da ita. To kana saka number wayar ka sai ka danna akan wannan rubutun, kana dannawa kai tsaye zaka ga ta fara loading. Bayan ta yi loading, idan ka jira za ta kawo maka waɗannan nambobin. To abinda zaka yi sai ka danna waɗannan nambobin ta inda kai tsaye za su ɗauki ka a wurin dialing na nambobi a cikin wayar ka. To idan suka kawo maka sai ka danna akan layin da kai ka saka number shi, kana dannawa. Misali gashi na danna akan sim 1, zaka ga ya fara yin wannan processing din. Sai ka dan jira, kai tsaye za a ce maka an yi validating. To idan aka ce maka an yi validating, abin da zaka yi kai tsaye sai ka yi minimizing, sai ka koma a cikin ainihin waccan website din da kake process na registration. To abin da zaka yi kenan, sai ka danna akan wannan website din, kana danna ta zaka jira ta bude maka. Bayan ka jira ta bude, zaka ga inda aka rubuto ga yanan cikin bulan rubutu, sai ka danna shi na cewa ka saka waɗannan lambobin. To kana dannawa kai tsaye in ya process zai kawo maka inda za a ce kai creating na pin. Saboda haka sai ka zo ka zaɓi pin ɗin da kake so ka saka guda 5, amma dole ya kasance nambobi. Saboda haka sai ka fara saka wannan pin ɗin. Kana kammalawa idan ka danna kai tsaye za su kawo maka a wannan. To sai ka zaɓi abin da ba za ka iya mancewa ba, wannan security question ne, sai ka zaɓi wanda ya burge ka. Bayan ka kammala zaɓawa, to abin da za ka yi in ka zaɓa sai ka je ka saka ansa. Za a ce ka saka ansa, saboda ka kai tsaye sai ka zo ka saka ansa daidai da question ɗin da ka zaɓa, sai ka danna wannan rubutun. Kana dannawa kai tsaye fuskar da zai buɗe maka ita ce wannan. To za ka ga an rubuta my benefit. Idan ka duba, abin da za ka yi shine sai ka danna akan wannan my benefit ɗin. Kana dannawa akan my benefit, za ka ga sun kawo maka wannan rubutun. Idan suka kawo maka wannan, misali sai ka danna yes, sai a ce ka saka BBN naka, sai ka danna akan click to enter BBN. To saboda haka kana dannawa akan click to enter BBN, sai ka je ka saka BBN naka. Bayan ka saka BBN, gashi zai kawo maka fuska kamar haka. To sai ka je ka saka BBN naka. A yanzu na saka BBN nawa, kana dannawa kai tsaye zai sake kawo maka wannan fuskar. Zaka ga an ce ka saka date of birth da kai amfani da shi akan wannan BBN naka. Saboda haka sai ka saka date of birth daidai waɗanda kai amfani da su akan BBN naka. Bayan ka saka date of birth, za a ce ka saka first name. To saboda haka sai ka saka first name na BBN naka. Ka tabbatar ka saka first name wanda kai amfani da shi a BBN naka. To kana saka first name kai tsaye, misali kamar yadda zan saka a nan wurin, za a ce ka saka surname. Saboda haka shi ma kai tsaye sai ka zo ka fara typing, ka saka surname. Bayan ka kammala saka surname, za su tambaye ka middle name. Idan baka da middle name sai ka rubuta no, idan kana da shi sai ka rubuta. Ni da ke ina da shi, gashi kai tsaye zan rubuta kamar haka. Sai ka danna akan wannan arrow na tura sako. Kana turawa su ce ma kai namiji ne ko mace. Idan kai mace ne ka zaɓi female, idan namiji ne ka zaɓi male. Saka na zaɓi male, sai a ce kai creating na 4 digit pin, sai ka danna akan create pin. Kana dannawa akan create pin, za a ce maka ka saka pin guda 4. Saboda haka sai ka zaɓi pin da ya burge ka, wanda za ka yi amfani da shi a wajen transaction. So saboda haka bayan ka yi create na pin, sai ka yi submitting. Kana yin submitting, kai tsaye za ka ga yana yin wannan loading. Za a ce maka ka jira, ta inda da ka jira na ɗan ƙanƙanin lokaci za su yi maka creating na account, ko ta Wema, ko ta Obidos, ko da Probidos Bank. Duk wanda suka ga dama daga cikin waɗannan za su iya maka creating na account, wanda da zarar
in kana so ka yi transaction da account naka da ka turo kuɗi kai tsaye za su shigo a cikin wannan website ɗin. To za ka jira, bayan ka jira wani ɗan lokaci idan ka duba gashi an ce min account ɗina gashi yanzu sun riga sun yi creating ɗin shi, saboda haka in na duba gashi nan za ka ga bayanai ne akan account ɗina. Sai ka danna akan claim referral, kana dannawa akan claim referral kai tsaye za ka ga ya kawo maka wannan fuskar. To abin da za ka yi shine sai ka danna akan wannan chedda benefit 200 ɗin nan, kana dannawa akan wannan 200 ɗin kai tsaye za ka ga yana loading. Idan ya kawo maka wannan fuskar sai ka danna akan wannan click to enter your pin. To kana dannawa akan click to enter your pin sai ka zo ka saka pin naka wanda ka ƙirƙira guda 4 ɗin nan, kana saka wannan pin ɗin kamar haka. To abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna akan submit, kana dannawa akan submit kai tsaye za ka ga ya fara loading. To sai ka ɗan jira shi, ka ɗan ba shi lokaci. Gashi nan yana loading. To bayan ya kammala loading zai kawo maka wannan fuskar, za ka iya dannawa akan wannan cancel sai ka ɓatar da ita. To yanzu idan ka duba kai tsaye har sun bani wannan 200 ɗin da na yi claiming, saboda haka yanzu idan ka duba ga ta nan a cikin account ɗina. To yanzu abin da za a yi shine ina so in withdrawal sai in danna wannan plus ɗin, sai in danna akan send, ko kuma sai in danna akan get started. Ina dannawa akan get started zai fara loading kamar haka, sai in jira shi. Bayan na danna akan get started zan jira shi na ɗan lokaci ya kammala loading. Yawwa, to sai in danna akan gashi nan wannan rubutun send money. To ina dannawa akan send money zai ƙara yin loading. Bayan na jira shi ya kammala loading zai kawo ma rubutu kamar haka. Zaka ga sun ce da kai da wanda zaka tura ma kuɗi duka za ku samu 200 idan ka saka number wayar shi. To ta nan ne zaka saka number wayar wanda zaka yi referral a cikin wannan website. To idan ka tura kuɗin shi zai samu 200, kai ma zaka samu 200. Ma'ana waccan 200 ɗin za ta isa, kuma za su ƙara mishi 200, kai kuma da ka gayyace shi za su baka 200 na referral bonus. Idan baka number sai ka rubuta no kamar yadda na rubuta a nan, kasancewar babu number da zan saka sai ka tura. To saboda haka idan ka danna nan sai a ce nawa zaka saka, sai ka saka amount, dama 200 muke da shi, na saka 200. To yanzu abin da zan yi shine sai in jira tana yin loading. Bayan kammala loading an ce ka sanya account number da zaka turawa, saboda haka kai tsaye zan saka account number ɗina. Sai dai wannan ba sa amfani da First Bank, wannan number First Bank ce na saka. To idan na tura yanzu za su ce min ba sa amfani da First Bank, saboda haka sai dai in je in zaɓi wani banki na daban, saboda kai tsaye zan amfani da banki na ko account ɗina da data way in je in kwafo shi in saka a nan. Saboda haka zan je in kwafo account ɗina da data way. Idan ka duba a yanzu za ka ga cewa ina da 4,142. To yanzu zan kwafi wannan account number sai in je in yi amfani da shi. Yanzu aka yi tsaye na kwafi na account number na, saboda haka zan je na in yi pasting nata, zan yi pasting a cikin wannan website ta chedda. To ina yin pasting na wannan account number kai tsaye sai in jira. Bayan na kammala jira za su kawo min rubutu ta inda zan ci gaba. Yawwa, to yanzu gashi ma har sun kawo min rubutu, mu ɗan jira zai fito. Yawwa gashi, to abin da zan yi zan danna akan Providus Bank, saboda da shi suke amfani. Na zaɓi bankin, sunan bankin kenan. To abin da za a yi sai in sake jira, yana yin processing, yana loading. Zan jira na ɗan wani lokaci. Gashi zan saka narration na transaction, sai ka saka duk abin da ka ga dama. To ni gani zan saka wannan rubutun kamar haka, za ka iya saka wanda ya maka daɗi a rai. Ni abin da zan saka kenan. To bayan na kammala sakawa sai in tura. Ina turawa sai in jira ya sake loading, sai mu ɗan jira shi. Za ka ga an ce click to enter your pin. Bayan ya kammala loading kenan. Yawwa, za a ce click to enter your pin. To da haka sai mu danna domin saka pin namu. Ina dannawa zan saka pin nawa wanda na yi creating tun waɗannan guda 4 ɗin da na yi creating, saboda haka kai tsaye zan so in saka wannan pin ɗin. Ina kammala saka pin, abin da zan yi shine sai in zo in danna akan submit. Ina dannawa akan submitting kai tsaye za ku ga gashi nan yana loading kamar haka, sai in ɗan jira shi, in ɗan ba shi lokaci kaɗan
ya kammala loading. To saboda haka za mu jira shi ya kammala loading, gashi nan yana yi. Yawwa, to yanzu kai tsaye idan muka duba gashi nan sun turo min sako na cewa successfully transaction da na yi ya shigo. So idan muka duba sama za ku ga an cire kuɗin, sa'annan ga su can an tura zuwa ga account number ɗina na dataway. Yanzu idan na koma a cikin dataway kai tsaye za ku ga cewa kuɗin sun shiga. Yawwa, yanzu idan kuka duba na koma a cikin dataway ga su nan kuɗin sun koma 4,342 saɓanin da suna 4,142. To kai tsaye da za ka yi amfani da wannan website kenan ta chedda, kana register sai su baka wannan bonus din. Ga tashar gata na ga musarwa, sannan kuwa tana ilmantarwa, shi yasa ma zan yi kiran kowa, wannan damar mu ce sai ku fito da mu wartsake, ga hikima an fasaha kallon ta yafi zakin rake.